yaba mata ba, na yaba mata halinta da alkhairi ko ba haka ba. Yau Khadija nake wa waka da tambura ba ku gane ba, sani zakanyar mata irin ki ba a samu ba. Zinariya ta ka daidai a yaban ki ba zan kina daina ba, ɗawisiya kuma alkyabba ganin ki ba ma ki musoyi ba. Mai halin alkhairi ce, mai taimakon duka dangi ce. Yau Khadija a gaishe ki ta Jamani haka nan zance. Mai halin alkhairi ce, cikin mata duka ta yi fice. Ga kilishi mai waka idan kun sanni gwanin zance. A wakar Khadija Jamani zan yi muku kun ga akwai lauje. Mai ado tamkar dawisu Khadija yau kin yo zarce. Ita ki sanni madalla sai dai mu ce alhamdulillah. Tabaraka ba sha Allah, ya Allah alhamdulillah. Sanni sarautar mata ce Khadija nake son wakewa. Cikin mata ba tamkarki a wakar dole na koda ta. Tana